من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوة واستنى بسنته إلى يوم الدين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بهاك السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan yammaci na Asabar 22 ga watan Zulqa'ada a shekara ta 1439 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina wanda ya daidai da 4 ga watan 8 a shekara ta 2018 miladiya a wannan makaranta ta mu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidul Qur'an dake unguwar Bacirawa a garin Kano. In ba manta ba a makon jiya mun tsaya ƙarshen hadisi mai lamba ta 139 da haka za mu tashi farkon hadisi mai lamba ta 140 daidai babu wujubu ghasli rijlaini bi kamalihi mako wanda shine hadisin ƙarshe a babun ba mu karanta shi ba a wancan satin. Mala yace hadithu abi huraira hadisin abu huraira kana yamurru bina wan nasu yatawadda'una manzo Allah ya wuce ta inda muke a lokacin mutane suna alwala min almithhara daga kwatanniya ko baho ko wani babban bokiti wanda aka zuba ruwa a ciki shi ake kira da mithhara wanda ake wanka ko ake alwala da shi da haka manzo Allah ya zo wucewa sai ya ga mutane suna alwala cikin wani makeken baho ko makeken kwano ko wani katotan kasko an gane ko faƙala sai manzo Allah ya ce da su asbighul wudu'a ku kyautata alwala ku wanke da kyau kuma ku kai inda aka ce ku kai a wajen wankewa shine ma'anar isbag kyautata wankewa tare da kaiwa inda aka ce ka kai ta fuskar wankewar da haka manzo Allah ya ce da su haka da aka yi ce fa inna abul qasim sallallahu alaihi wa sallama kala abu huraira ne kai ya wuce ta wajen mutane tadda su suna alwalar sai ya ce ku kyautata alwala domin naji baban alqasim sallallahu alaihi wa sallama ya ce wailul lil aqabi minan nar azaba ta tabbata ga kafafuwan da ba a kyautata wanke su ba a wajen alwala duk mutumin da ya zo alwala ya sakaci baya wanke kafa da kyau yake barin baya ciccudawa baya wankewa ko ina da ina to ya sani a ranar lahira da wuta Allah zai gyara masa wannan sakaci da yayi wannan lam'ar da ya bari a kafarsa bai wanke ba da wuta za a wanke masa ita Allah ya tsare mu daka lokacin da mutum zai alwala yana da bukatar ya tsara hankalinsa kuma ya sa ido a ko ina da ko ina kuma ya san kowace gaba daga ina ake fara wanke ta kuma zuwa ina ake tsayawa wani sai kaga ya wanke fuska amma bai kai iya dab da kunnansa ba kaga duk gefen fuskarsa fari tas ruwa bai taba ba wani kaga ya wanke hannu amma gwiwar hannun bata shiga ciki ba kaga dinnan ma fari tas to haka nan ma a wajen wanke kafa duk da maganar ta zo ne akan kafa amma ba yana nufin sai lam'ar kafa kadai Allah yake azaba akan mai sakacin barinta ba lam'ar fuska ma haka lam'ar hannu ma haka amma me yasa aka faɗi kafa saboda kafa kamar yadda muka faɗa ta fi tattara da lunguna wanda suke da bukatar mai alwala ya mai da hankali wajen ya ga ya wanke su da kyau an gane ko babi na gaba babu istihbabi italatil ghurrati wat tahjil fil wudu'i babin da yake bayani da an so mutum ya tsawaita hasken goshinsa da hasken kafafuwansa da hannayensa a wajen alwala me yake nufi da hasken goshi shine ka wanke fuskarka da kyau domin duk mutumin da yake wanke fuskarsa da kyau a wajen alwala a ranar lahira zai tashi fuskarsa tana haske to in kana son hasken yayi kyau to a duniya ka tsaya ka rinka kyautata alwala da kyau ka wanke fuskarka da kyau to haka nan kafafuwa da hannuwa duk mutum da ya mutu yana alwala mai kyau kuma ya cika da imani to ranar lahira zai tashi hannuwansa da kafafuwansa suna haske a filin tashin alkiyama da haka wannan abu ne mai kyau mutane su sani kuma su kiyaye yana daga cikin falala da garaɓasa da ake samu ta hanyar alwala wannan kuma wannan kususiya ce ta mu kadai al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da cewa ba mu kadai muka yi alwala ba
duk al'ummomin da suka gabace mu wanda aka umarce su su yi sallah su ma akwai alwala, amma su alwalarsu ba za ta yi musu haske gobe kiyama ba. Mu kadai ne manzo Allah ya ce Allah ya masa alfarma al'ummarsa za ta tashi tana haske tana kyalkyali a ranar lahira saboda alwala. An gane ko? To kuma ko da mu din imu a cikin mu sai wanda ya tsaya ya kyautata da kyau, ba wanda yake alwala burburi ko yanda yake ganin damarsa ba. Kalmar gurra shine farin goshi, at-tahjil farin da ba a goshi yake ba, farin hannu ko farin kafa shi ake kira da at-tahjil. An gane ko? Hadisi mai lamba ta 141 hadisu abi huraira, hadisin abu huraira, faƙala ya ce inni sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqul, ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa in ji abu huraira, inna ummati, manzon Allah ya ce lallai al'ummata yud'auna za a kiraye su yawmal qiyamati ranar alqiyama gurran, suna masu farin goshi, muhajjalina suna masu farin hannuwa da kafafuwa, ma'ana hannuwansu da kafafuwansu suna haske, suna kyalkyali, suna walwali, min asaril wudu'i daidai guraban alwala. An gane ko? Tun daga hannunka har zuwa gwiwar hannunka, tun daga kafarka har zuwa idan sawunka, fuskarka tun daga farkon goshinka har ƙarshen haɓarka, tun daga kunnen dama zuwa kunnen hagu, duk zaka tashi suna haske a gobe kiyama. Wanda rana ce da mutane suke da bukatar haske, rana ce da mutane suke cikin duhu na zuciya da duhu na fili. To da haka mutane suna da matukar bukatar haske a wannan ranar. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Kuma duk wanda Allah bai sa haske ba bai isa ya samu haske ba a wannan ranar, ba inda zaka je ka samu. Ba irin duniya bace ba, in nefa ta dauke wuta ka tashi janareto, in ba ka da janareto ka sai kendir ko ka kunna a ci balbal ko ka kunna fitilar kwai, ba irin nan bane. A wannan rana haske kwaya ɗaya ne, shine hasken imanin ka da ka zo da shi. yawma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lillazina amanu unzuruna naqtabis min nurikum ilarji'u wara'akum faltamisu nuran faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi ar-rahma wa zahiruhu min qibalihi al-'adab. Ranar da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari game da ita, ranar da zaka ji munafukai maza da munafukai mata suna cewa da mumine maza da mumine mata, dan Allah ku dan jira mu dosani hasken ku. Ka san a duniya wani hasken ba naka bane, amma zaka amfana da shi. Idan wani ya kunna fitila a kusa da kai sai ka daushe na haskensa, ko yana so ko baya so. Shi da ya kunna fitilar bai isa ya tare maka hasken ba. To amma a ranar lahira in dai ba hasken ka bane, baka isa ka dosana ba, baka isa ka amfana ba. A yanzu idan wata mai kosai ta kunna kosai, kana son garwashi sai ka je ka ɗebo, ko ba haka ba? Amma a duniya ba, a lahira ba a haka. A duniya wani na iya ara wani haske, wani na iya ba wani makamashi ya kunno ta, amma a lahira ba a haka. Da haka munafukai za su ce da muminai, dan Allah ku jira mu mu dan dosa na hasken ku, domin ana tafiya cikin duhun da mutum ko hannunsa baya gani. Gashi kuma za a hau gadar da tafi kowace gada hadari, ita ce gadar siradi. Manzo Allah ya ce sirirantar ta yafi na gashi, kaifinta yafi na takobi, kuma duk wani dan adam sai ya hauta ya ketara kafin ya shiga aljanna. Ita kuma akan wuta take, in kai sakaci ka silliba sai wutar jahannama. Kuma ubangiji ya rantse kowa sai ya hawa, in minkum illa wariduha, ba wani daga cikin ku da ya isa ya wuce face sai ya hauta. Kana ala rabbika hatman maqdi, rantsuwa ce da ubangijinka ya riga ya dauka wa kansa alƙawari ba sabawa. Thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimin fiha jasiya. Ubangiji ya ce sannan mu tsiratar da masu tsoron Allah, azzalimai kuma mu rubta da su cikin wutar jahannama, su kifa a cikinta su durƙushe. Allah ya tsare mu. Kaga wannan rana kana buƙatar haske. Yo ba wai gada mai sirirantar gashi kaifin takobi ba, ko wannan gama kama kan gadojin Najeriya masu gargada ba sai da cikakkiyar fitila ba. To ina kuma ga waccan gadar ma da ka saba bi kullum, wata rana in ka taho a guje, in babu haske sai ka je kai karo, sai ka je ka fada wani waje. To wannan kuma gadar baka taba hawanta ba, baka san yadda take ba, kuma sai ka hau, kuma cikin duhu za a ce hau ka wuce mu gani. In kana da imani, imanin kai haska maka gaba. yawma la yukhzillahu an-nabiyya wal-ladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim
ranar da Allah ba zai kunyatar da annabi ba zai kunyatar da muminai ba, hasken su yana tafiya gaba gare su, wa bi aymanihim da ta bangaren daman su yaquluna zaka ji suna cewa rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ubangiji ka cika mana hasken mu ka gafarta mana, kai mai iko ne a bisa dukkan komai. To yana daga cikin abin da ke samarwa da bawa haske a gobe kiyama tsayawa ya kyautata alwala a duniya. To da haka wannan babin akan wannan yake magana. Abu Huraira yace naji manzo Allah yace inna ummati lallai al'ummata auna za a kiraye su yawmal qiyamati a ranar lahira gurran suna masu farin goshi. Lafazin gurran jam'i ne na arru, a garru mai farin goshi daya, in suna da yawa gurran masu fararen goshi. An gane ko? Sannan muhajjalina masu kyalkyali na hannuwa da kafafuwa min atharil wudu'i saboda kyautata alwala kuma a iya guraban alwalar. To iya nan wannan shine maganar annabi. Abu Huraira shi ya ƙara wannan kalma fa man istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, kamar yadda malaman hadisi suka faɗa. Wannan lafazin mudraj ne, wa mudarajatu fil hadisi ma atat min ba'di alfazi rawati tasalat, kamar yadda mai baikuniya ya faɗa. Wal mudarajatu fil hadisi, abinda ake nufi da mudraj cikin hadisi ma atat min ba'di alfazi ruwat, shine abin da yazo na shashin kalmomin marwaita ittasalat kuma suka haɗu da hadisin. In ba da ilimi da bincike ba za ka iya gane ba maganar annabi ce ko ba maganar annabi ba ce. Yanzu nan in ba faɗa muka yi ba, in ba wanda ya je ya karanta ya duba ba, wani sai ya ɗauka duk maganar annabi ce. A'a, abinda annabi kawai ya ce inna ummati yud'auna yawmal qiyamati gurran muhajjalin min asari wudu. Ummata za a kira su ranar tashin alkiyama suna farin goshi, suna farin hannuwa da kafafuwa saboda tasirin alwala a guraban alwala. To sai Abu Huraira ya ce faman istata'a minkum ay yutila ghurratahu falyaf'al. Ku kuma bayin Allah duk wanda ya samu ikon ya tsawaita wajen haskensa da kyalkyalinsa to ya aikata haka. To wannan magana da Abu Huraira ya faɗa fahimtarsa ce, wanda wannan shi ya haifan masa shi idan ya zo alwala yakan ƙara daga inda aka ce a tsaya. Abu Huraira in zai wanke hannu har kafaɗa yake wankewa hannun, ko ba haka ba? Idan ya zo zai wanke kafa kuma har ƙauri yake wankewa, wanda malamai suka ce wannan fahimta ce tasa ta sahabi, Allah ya yarda da shi ya ji kansa da rahama. Amma ka'idar shi ne waya kifa inda amrihi wa nahyihi. Ba a taɓa ganin annabi a alwala ya wuce gwiwar hannu ba wajen wanke hannu ya kai kafaɗa, da haka kai ma ka tsaya iya ne gwiwar hannu. Ba a taɓa ganin annabi a wajen alwala wajen wanke kafa ya zo har ƙauri ba, a'a iya idan sawu yake tsayawa, kai ma ka tsaya ana. To amma za mu ce Abu Huraira ya yi bid'a, ba bid'a ya ba, fahimta ce irin tasa, fahimta ce irin tasa. Za ta iya zamawa daidai, za ta iya zamawa kuskure, kuma anan kuskure ce, kuskure ce. Duk mutumin da ya aikata kuskure amma bisa ga ijtihadi baka cewa shi yayi sabo, domin manzo Allah da kansa ya faɗa cikin hadisin Abdullahi dan Amr dan Az, duk mutumin da yayi kokarin neman daidai sai ya kuskure mata to yana da lada ɗaya a wajen Allah, ladan kokarin neman daidai. Amma da kai kokarin neman daidai sai baka kai ga daidai din ba, a sai ka kai ga daidai din ka cin mata, to lada biyu, ladan kokarin nema da ladan dacewa. Amma shi dan bid'a fa ba wani abu da ya kama, san zuciyarsa ne tsantsagwaro. Kaga shi Abu Huraira kan ya faɗi wannan magana sai da ya faɗi hadisi. Ai hadisi ya ce za a yi farin ido, za a yi farin kafafuwa da hannuwa saboda tasirin alwala da kyautata wanke ta. To wannan shi yasa shi kuma sai ya fahimci to kenan in haka ne ai ya kamata a ƙara, mai kyau ya ƙara da wanka ko? Allah ya ji kansa da rahama. Da haka dai ya dan uwa ka yi kokari wajen alwala, ka wanke iya inda aka ce a wanke, ka tsaya iya inda aka ce a tsaya, amma ka kyautata, kar ka yi burburi. To wannan shi zai sa ka samu wannan falala. Babu siwak, babin da yake bayani akan aswaki. Aswaki shine wanke baki, sawa'an da itace ne, sawa'an da brush da makilin ne, sawa'an da dan yatsa ne, wannan shine aswak. An gane ko? Wanda aswaki yana da amfani mai tarin yawa. A wani hadisi manzo Allah ya ce as-siwaku mataharatul lil fam wa mardatul lirabb. Aswaki bayan ya tsarkake ma bakinka tas, kuma zai sa ubangiji ya yarda da kai. Ma'ana Allah kansa baya son mutanen da ba sa wanke baki, masu doyin baki Allah baya son su. Da haka in kana da imani kuma kana son Allah ya soka, to ka kula da tsaftar bakinka, namiji ko mace. An ga ko? Wannan kenan.
sannan yana daga cikin amfanin aswaki da malamai suka gano ta hanyar bincike da tajruba, yin aswaki yana sa mutum ya zama mai ƙwazo, mai hazaƙa, yana ƙara kaifin ƙwaƙwalwa da fahimtar karatu. Idan mutum yana da yaro mai taurin fahimta ko shi kansa yana da matsalar taurin fahimta, to ya dimanci yin aswaki, musamman irin wanda sunna ta koyar. Duk lokacin da annabi zai yi aswaki yakan yi ne da wani itace da ake kira da suna arak gashi nan a wajen masu sai da kayan islamic chemist da sauransu suna kawo shi. Bambancin kawai shine su galibi sun fi kawo shi in ya bushe, shi kuma annabi da ɗanyen yake yi. Da aka yin aswaki da ɗanyen itace ya fi da bushashe, domin lokacin da itace yake ɗanye sinadarai na gina jiki da tsabtacewar da kaza sun fi kasancewa a tare da shi sama da in ya bushe. Da aka in kana so ka kwatanta sunna 100% a babin aswaki, to ka samu itacen arak, sannan kuma ɗanyen ba bushashen ba, to wancan shi yake wannan amfanin nuka da muka ambata. Amma ko da a ce baka samu wannan ba, in kai da dukkanin sauran itatuwa matukar ba za su cutar da kai ba, wannan ma masha Allah tabarakallah. Haka in kai da brush da makilin, masha Allah tabarakallah, domin ma'anar dai shine baki ya tsarkaka. Ko da za a iya samun wani abu a can wanda a nan kuma ba za a samu ba, domin ko su makilin da ake da su ko sinadarai na man goge baki iri-iri ne, kowanne da irin abin da aka sa masa, da haka amfanin su zai zama ya bambanta. To haka su ma itatuwa ɗin. Da haka mu kula da tsaftar baki abu ne mai kyau, saboda kula da tsaftar baki manzo Allah ba komai ake kawo masa ya ci ba. Wani abun ba haramun bane amma an kawo masa sai ya ce ba zan ci ba, ku ci. In sahabbai suka ce haramun ne sai ya ce ba haramun bane, amma ni ina ganawa da wanda ba kwa ganawa da shi, dan shi yana magana da mala'ika Jibrilu. To ko ba zai so mala'ika Jibrilu ya ji wani sauyin yanayi ba ya fita daga bakinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka kai ma matarka ta ji kana doyin baki, ko mijinki ya ji kina warin baki ko warin hamata, to me kenan dan Allah? Me kenan dan Allah? Kaga wannan gidadanci ne, ƙauyanci ne. Addinin da annabi ya zo mana da shi addinin tsafta ne. Shi yasa matan annabi suke bada labari, manzo Allah gashi tsaftatacce ne, Allah ya yi shi da tsaftarsa natural ta asalin halitta. Shi yasa Hassan ibn Sabit yake cewa wa ajmala minka lam tara min qattu aini wa ahsana minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Yace me kyau dai ido na bai taba gani ba, me kaye dai uwaye mata ba su taba haihuwar kamar ka ba. Yace an halicce ka kubutacce daga dukkan wani aibi, kai ka ce sai da abin da ka faɗa kake so da shi aka halicce ka. Da haka duk wani abu na tawayar halitta manzo Allah bai da shi. Manzo Allah baya kwantsar ido, manzo Allah baya miyan bacci, ballantana magana warin hamata ko babu. Amma tare da haka duk wani abu da ka sani na tsafta annabi shine gaba gaba. Wanke baki shine gaba gaba, sanya kwalli dan tsaftar ido shine gaba gaba, taja kai, shafa mai, fesa turare duk shine gaba gaba. Wanda shi manzo Allah ko bai waɗannan ba fa, ba abin da zaka ji a tare da shi sai alheri, sai kanshi. Shi yasa lokacin da ya rasu wani zaka ga lokacin da yake da rai yana kanshi saboda yana fesa turare, amma da ya mutu fa sai ka ji ya canja. Amma manzo Allah bayan ya rasu da sayyidina Abubakar ya zo kan gawarsa ya buɗe fuskarsa ya sumbanci goshinsa ya ce ɗibta hayyan wa mayyitan ya rasulullah, da ranka da bayan ranka tashin kanshi kake ya ma'aikin Allah, sabanin sauran mamatan yan adam. Amma wani fashi ba a yi masa lamunin zai yi kanshi ba amma ba zai wanke baki ba, ba a yi masa lamunin zai yi kanshi ba amma ba zai tsabtace hamatarsa ba, ba a yi masa lamunin zai yi tsarki ba, zai yi kanshi ba amma ya ƙi ya kula da tsabtar jikinsa. Kaga mata suna haƙuri da maza ba kaɗan ba, kamar yadda wasu mazan su ma suna haƙuri da mata ba kaɗan ba. Wata saboda ta zame ma uwar ƴaƴa, ta zame ma kadangaren bakin tulu, wai a kan tulu a baka ka ɓata ruwa, da haka za ta zauna sai yadda ta ga dama. Ma'ana wai ta zama kuturwa uwa, dole a zauna da ke. To shi ma wani kinkon da ya san ba inda za ta sai ta azabtar da ita. Billahi lazi wani in ka kusanci hamatarsa in baka wasa ba ka sa dan ya fulawa sai ta gasa ma buredi, saboda daudar da ya tara a hamatar. Amma haka zai je ya zauna ya kwanta tare da baiwa Allah, ta jin wari, sai ta ɗoyi, ba ta da yadda ta iya da shi. Ta tara yawon bakin dole ta haɗe ya ta iya, in ta zubar ya gani bala'i ya ce tana kyamatarsa. To haka shi ma wata
in ta tara kazantar ba yadda za a yi, ba yadda ya iya da ita. Kaga miji ya koma tara yawu kamar mace mai ciki, doyi ne. Allah ya kiyaye. Da haka ya ƴar uwa, tunda ke dai ba matan aljanna bace, matan aljanna ne Allah ya ce walahum fiha azwajun mudahhara, matar da bata yawon bacci, bata tusa, bata kaki, bata laulayin ciki, ballantana ta yi ta tofe sune azwajun mudahhara, kuma bata al'ada. Shine Abdullahi Abba zai ce duk wani abu da ka san macen duniya tana yi, matan lahira bata yi. Ba maganar ciki, ba maganar laulayi, ba maganar tofe-tofen yawu, ba maganar kwarnafi, ba maganar al'ada, ba maganar biki da sauransu. To ke ai ba mata aljanna bace, sai ki tsafta. An gane ko? Da haka dai aswaki abu ne mai matukar muhimmanci. Aswaki yana da alaka da alwala, shi yasa aka kawo shi. Aswaki yana daga cikin shirye-shirye da kintsa-kintsa da ya kamata mutane su rinka yi, musamman a lokacin da za su gana da mahalicci a lokacin da suka yi alwala. Hadisi mai lamba ta 142, hadisu Abi Hurairah radiyallahu an, hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kala yace, laula an ashukka ala ummati, yo ba dan kada in tsananta wa al'ummata ba, la amartuhum bisiwaki ma kulli salah, da na umarce su da yin aswaki a yayin kowace sallah. Yana nufin da ya mana umarni na wajibi. To amma yanzu ba wajibi bane, in dai mutum yayi alwalarsa ya kuskura baki, ba sai yayi aswaki ba. In kwada za ka yi aswakin, to kuma da haske bisa haske, lada kan lada. Ana son idan mutum ya zo za a yi sallah, da zarar ladan yayi iqama, kan liman ya ce Allahu akbar, ka fito da aswakinka ka gaggoga, domin wannan lokacin shine gab da zaka shiga sallah, da zaka fara ganawa da ubangiji subhanahu wataala. manzo Allah ya ce ba dan ka in matsa wa mutane ba, to da haka zan sa su duk lokacin da za su yi sallah bayan an yi iqama su rinka yin aswaki kafin su yi kabbar harama, mazan su da matan su, a gida ko a masallaci. An gane ko? To wannan ya nuna tausayi da jin kai irin na manzo Allah. Duk abin da zai zama mana mai wahala, to sai annabi ya umarce mu da yin sa, koda akwai falala amma baya tilasta mana. Daga nan malaman usulul fiqh suka fitar da ka'ida al-mashaqqa tajlibu at-taysira. Ma'ana duk lokacin da abu zai yi tsanani ga al'umma, to an sawwaka musu. Allah baya dora wa mutane abin da ya san mai wahala ne a gare su. yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa wa ma ja'ala alaykum fi ad-din min haraj. Da haka addinin musulunci addini ne mai sauki. Da mutum zai lazumci haka, da zai samu lada mai tarin yawa. Amma in mutum bai wannan ba, kuma ba za ka ce sallarsa ba ta yi ba. A'a. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitab na 11, shine Kitabul Jumu'ah, babi na 8, babu siwak yawmal jumu'ah, babin da yake bayani akan yin aswaki musamman ranar Juma'a. Hadisi mai lamba ta 143, hadisu Abi Musa, hadisin Abu Musa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari, qala yace ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, naje wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa wajadtuhu yastannu, sai na tadda shi yana aswaki, bi siwakin, da wani aswaki, biyadihi a hannunsa, yaqulu, qar aswakin tana cewa mana idan mutum yana goge bakinsa, in bakin ya gogo ai za ku ji yana wani ƙara kiki. To shine Abu Musa yake haka yato mana hatta ƙarar aswakin bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu dan Allah sahabban da basu bar mana hatta ƙarar aswakin bakin annabi ba, sai da suka gaya mana, sai su manta ba su hakaito mana yadda yake wazifa ba. Aswaki ya fi wazifa kenan. Sai su manta ba su gaya mana yadda yake sa tufafi ba, sai su manta ba su gaya mana yadda yake komai na rayuwarsa ba. Salmanul Farisi wani bai Yahudi ya ce da shi, ku musulmin nan ƴan kakale, komai aka ce sai ku ce annabinku ya koya muku. Ma'ana shi musulmin kwarai daman haka aka san shi da shi tun zamanin sahabbai. Yanzu ne mu in muka yi magana sai a ce ƴan izala, ƴan kaza, ƴan kaza, saboda mu ne marainan wayo ko. Amma sahabbai haka ɗabi'arsu take, duk motsi sai su ce annabi ya ce, ga yadda annabi yake yi. To wannan ita ce rayuwa. In dai da sunan addini ne baka kira sunan, wato sunan wa zaka kira? Baka yi koyi da annabi ba, to da wa zaka yi koyi?
da haka wani bai yahudi ya tambayi Salman al-Farisi ko Abu Ayyub al-Ansari, annabin kuwa ya koya muku komai? Yace kwarai ya koya mana komai. Yace hatta al-qira'a, har zaman masai? Yace wallahi hatta al-qira'a, har zaman masai. Har zaman masai annabi ya koya mana. To yanzu annabi ya koya ma zaman masai amma ya manta bai koya ma yadda zaka yi salati ba? Abin nufi kana nufin zaman masai ya fi salati muhimmanci? To ku an ka ce annabi bai koya ma salati ba, da haka gana ka na kanka kake yi, kai wa annabi ƙarya, ka zalunci kanka da kanka. Sahabbai sun ce har salati manzo Allah ya koya mana yadda za a yi. Duk wata motsi, duk wani kai kawo, in dai da sunan addini ne, ba abin da manzo Allah ya bar mu a cikin duhu. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba, wani kuma ya sani amma ya sa kafa ya shure. Allah kuma ya tsare mu. Da haka ya ƴan uwa mu yi kokari mu yi ilimi, mu san yadda rayuwar manzon mu take sallallahu alaihi wasallam. Rayuwar mu za ta yi albarka, kuma za mu samu shiriya, kuma ba za mu taɓa yin nadama ba. Duk wanda ya riko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kokarin kwaikwayonsa, wallahi shi da nadama har abada, shi da tabewa har abada. Domin haka manzo Allah ya ce inni taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu abadan. Na bar muku abubuwan da inda za ku yi riko da su ku da bata har abada. Sai ce kitaballahi wa sunnati, littafin Allah da sunnata. Matakar za ku rike wannan to ku da bata har abada. Manzo Allah bai faɗi wani abu na uku ba, kawai ce kitaballahi wa sunnati. A wata ruwayar kitaballahi wa itrati, littafin Allah da 'yan gidana. 'Yan gidansa kuma su ne masu sanar da mu abubuwan da me yake a kai na rayuwa. To amma manzo Allah banda wannan bai ƙara mana wani abu ba. Matukar muna son mu kasance akan shari'a, mu nisanci bata, to me riko da waɗannan abubuwa. Da haka Abu Musa ya ce na tadda manzon Allah yana aswaki, aswakin nasa yana wasiwaku fihi, lokacin aswakin yana bakinsa ka annahu ya tahawwa, kai ka ce kokarin kakaro amai yake yi. Me wannan yake nunawa? Irin yadda annabi yake kaiwa matuƙa wajen aswaki, ba da wasa yake ba. Sai an sa an goge nan, an goge nan, an danna shi can ƙasa kamar za a kakaro amai, an goggoge kan harshe. In ba haka ba aswakin ba zai maka amfanin da aswaki yake ba. Sai ka ga mutum kullum ya ce maka yana wanke baki, amma da ya buɗe sai ka ji kamar wata masan gargajiya, ko ba haka ba? To kaga aswakin burbur yake yinsa, sama sama yake yinsa. Da haka manzo Allah yana yin aswaki kuma yana kyautata shi. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitab na 4 shine kitabul wudu, babi na 73 shine babu siwak. Hadisi mai lamba ta 144, hadithu Huzaifa, hadisin Huzaifa ibn al-Yaman, qala yace kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza qama min al-layli, in ya tashi cikin dare, ya cusu fahu biswak, yana diddirje bakinsa da aswaki. Yanzu kuma ana mana bayani ne akan lokutan da ya kamata mutum ya rinka yin aswaki. Na daga cikin lokutan in kai bacci ka tashi, musamman baccin dare, domin baccin dare ya fi nauyi, don haka baki ya fi canjawa a baccin dare. In kai bacci da daddare ka tashi kai aswaki. Manzo Allah in yi bacci da daddare ya tashi yana aswaki. An gane ko? Huzaifa ya faɗi wannan. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi cikin kitab na 4 shine kitabul wudu, babi na 73 shine babu siwak. Babu khisalul fitrati, babin da yake bayani akan ɗabi'u kyawawa wanda addini ya zo da su. Lafazin alfitra bi ma'ana almilla, an gane ko? Ana nufin addini shine fitra, an gane ko? To da waɗannan ɗabi'u kyawawa da za a faɗe su, addini ya yi horo da a kula da su. Dole ne dukkanin musulmi ya zama yana kula da waɗannan abubuwa, an gane ko? Hadisi mai lamba ta 145, hadisu Abi Huraira, hadisin Abu Huraira anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace alfitratu khamsun, abubuwa guda 5 suna daga cikin horarwa na addini, suna daga cikin cikar addinin mutum kula da su. A wata ruwayar khamsun min alfitrati, abu guda 5 din nan suna daga cikin addini, suna daga cikin kulawa da kyautatawa idan mutum ya mai da hankali da lura da su cikin addininsa.
abu na farko manzo Allah ya ce al-khitanu yin kaciya kula da ita yana daga cikin abin da addini ya yi horo da shi, kuma kaciya ba ta da lokaci. Da an haifi yaro in an masa an yi daidai, in an bari sai da ya tasa aka yi masa an yi daidai. A yau in ba ma guje ya musulunta shekararsa 50 aka yi masa kaciya an yi daidai. An gane ko? Yawwa. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari yace a Sayyidina Ibrahim alaihi salam, annabi Ibrahim shi ya fara kaciya a duniya. Kuma lokacin da Allah ya umarci Ibrahim da ya kaciya yana ɗan shekara 80, a wata ruwaya yana ɗan shekara 100, kuma da kansa yawa kansa kaciya. Da haka yana daga cikin yaban da Allah ya masa, wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Allah ya umarci Ibrahim da wasu kalmomi cewa ya kiyaye su, kuma ya kiyaye su. Sa'id ibn al-Musayyib kamar yadda Imam Malik ya kawo a cikin Muwatta ya ce waɗannan kalimatin su ne waɗannan abubuwa guda 5. Da girmansa aka ce ya kaciya kuma ya je ya kayarsa da kansa. Da haka a yau za ka samu mutanen da sun girma ba su da kaciya, wasansu ba musulmi ba ne. In suka musulunta sai a koya musu, in za su iya wa kansu su je su yi da kansu, in ba za su iya ba min babi darura sai a yi musu. Ita kaciya ga ɗa namiji ba ta hana haihuwa fa. Wani zai ce maka to ba kaciya ya aka yi aka haihu. Ana haihuwa ko ba kaciya. Ka je ka tarar da maguza haka suke haifar ƴaƴansu kuma loƙa ce da su. Amma amfanin kaciya ga ɗa namiji ƙara masa lafiya take yi. Lafiyar mazantakarsa in yana da kaciya tafi. Sannan tsaftarsa inda kaciya ya fi. Domin in baka da kaciya wannan fatar da take tattaruwa to riƙe danshin fitsari take yi. Ko da yaushe za ka rinka jinka da danshin fitsari ba za ka tsarkaka ba. Da haka shi yasa dan addinin musulunci ya tabbatar mana da tsarki da kuma lafiya sai ya umarce mu da yin kaciya mu ƴaƴa maza. Abdullahi dan Abbas kamar yadda Ibn al-Qayyim ya kawo ruwaya cikin Zadul Ma'ad yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ranar 7 ga haihuwarsa aka yi masa kaciya. Kakansa Abdul Muttalib shi yasa aka yi masa kaciya ranar sunansa ranar 7. Duk ruwayoyin da suke cewa an haifi Annabi da kaciya ƙarya ne. Kar ka ɗauka cewa haihuwa da kaciya wata daraja ce, ‘ya'yan arna ma ana haifarsu da kaciya. An gane ko? Da haka wani sai ya zo ya ta kumfan baki a Annabi an haife shi da kaciya, alhalin ƙarya yake yi fa. Ba daga littafi ya karanta ba, da ka kawai ya faɗa, shi ya ɗauka maganar wani yabo ne. Ku je ku tambayi likitoci. Mu mun ga ‘ya'yan maguza da aka haife su da kaciya. Duk da cewa in an yi hakan akan ɗan gyara ta. Amma dai kar ka ɗauka cewa wai haihuwar mutum da kaciya wata karama ce. Baltana har ka ce Annabi an haife shi da kaciya ka ɗauka wani girmama shi kai. Balma Abdullahi ɗan Abbas ya ce ƙarya ne, da ragon suna, da kaciya, da ma'aduba tuwon suna, duk kakan manzo Allah ne Abdul Muttalib yayi masa sura na 7 ga haihuwarsa. Shi yasa malamai suka ce in an wa yaro kaciya yana 7 ga haihuwa ba a yi laifi ba, in sai da aka bar shi ya tasa ba a yi laifi ba, in ma bai san ana yi ba ma guje ne sai da ya girma ya musulunta a ce ya je ya yi, ba a makara ba. Annabi Ibrahim ma da girman sa ya kaciya. Ina fatan fahimci wannan. To sannan kaciya ba maza kadai ake ba, har mata. Sai dai akwai bambanci tsakanin biyan. Su ma yadda aka faɗi darajar ta maza haka tasu take, tana taimaka musu wajen tsarki, tana taimaka musu wajen saisaita sha'awarsu, sannan tana sanya musu daraja ta musamman. Macen da aka yi wa kaciya da macen da ba a yi wa kaciya ba kima su da darajar su a gidan aure ba bane. To mu da yake a ƙasar Hausa kuɗin gora muke musu. Yanzu idan aka zo lalibi ake cikin duhu sai kaga wata yarinyar iyayenta sun mata tarbiyya, ta yi karatun addini, ta yi na zamani, kila ta haddace Qur'ani, sai ka ji sadaki 20,000. Wata ta sha gararan batta talla daga waccan tasha zuwa waccan tasha, daga gora zuwa gyada zuwa tuwo, ita ma 20,000. Haba dan Allah an yi adalci. To a addini ba haka ake ba. Duk mutumin da ya tsaya yawa yarsa tarbiyya, ya ba ta ilimi, yayi kaza yayi kaza, to ciniki ake in zai aurar da yarsa. Nawa zaka bashi, nawa zai karba. In ya ji yayi in bai ba ko ba haka ba, ha babba ha karami. To daga cikin qualities ɗin da ake dubawa wajen auren mace har sai an tambaya an mata kaciya. Su Larabawa suna wannan, kuma addini daidai ne. Manzo Allah ya zo ya tarar da mutanen Madina, wata mata tana kaciya, ya bata abubuwan da ya kamata ta kiyaye, ya ce to kake zarfafa ki kaza ki ci gaba da yi. Shi yasa in ban manta ba ko dai nassi ne na risala ko na muktasar, yace wal khifadu makrumatul lin nisa'i, ita kaciya daraja take karawa mata. Wannan nassin yana cikin ko muktasar ko yana cikin
risala ta ibn abi zaid qayrawani. da haka dai kaciya ba abu ne wanda yake banci maza ba banda mata, har mata ane musu, an gane ko? da haka dai ɗabi'a ta farko daga cikin ɗabi'un da ya kamata musulmai su mai da hankali su kula da su domin suna taimaka musu wajen samun tsarki da lafiya shine kaciya. Wal istihdadu da yanke gashin gaba. Istihdad shine yanke gashin gaba, an gane ko? An ce istihdad ne minal hadid saboda shi asalin aske gashin gaba ana amfani ne da wuka ko reza, wanda wannan duk dangi ne na ƙarfe. shine sai aka ma'ana istihdad ay amalu isti'malul hadid fi izalati sha'ril ana, amfani da ƙarfe ko wuka ko reza wajen kauda gashin gaba. Malamai suka ce duk da asali ko da ƙarfe, aska ko reza ko makamancin haka ake yin aski, amma ba a ce ba sharaɗi ne dole sai da su za a yi. Yanzu zamani ya zo da shebin cream, ya zo da shebin foda, an gane ko? Man da za ka shafa wa gashi ɗan wani lokaci ka wanke ya fita, ko toka wanda mutanen da suke amfani da ita, su sukan shafa toka ne, toka ma tana karye gashi ko ta fitar da shi, ko kuma hoda ta zamani wacce ake kwabawa a shafa wa gashi wani ɗan lokaci ya fitar. To komai daga cikin waɗannan koma menene aka yi amfani da shi wajen kawar da gashin gaba an yi daidai, domin abin da ake so shine dai a kawar da gashin. Me hikimar kawar da gashin gaba? Shi ma dan tsafta, domin gashi ne wanda yake tara dauɗa, gashi ne wanda yake wata kwana wacce tana shirye da ta tara dauɗa. Idan mutum baya kula da aske gabansa, namiji ko mace, ba mamaki bane ka ji yana wari, wanda wannan warin kuma zai sabauta masa haifuwar wasu dauɗa da cuta, wanda kuma cikin sauki sai ta shiga gabansa sai ta cutar da shi. Domin ka sani gaban mutum, namiji ko mace, hanyoyi ne daga cikin hanyoyin jini, wanda yanzu nan in cuta ta shiga ta ciki za ta yi maka illa, an gane ko? To da haka akwai al-istihdad, abu na biyu kenan. Abu na uku, natful ibti, tsige gashin hamata, shi ma yana daga cikin abin da shari'a ta yi umarni da shi. Lallai ne namiji ko mace lokaci bayan lokaci mu rinka kawar da gashin hamatanmu. Shi asalin gashin hamata in so samu ne a rinka tsinke shi da hannu, amma yanzu wani ya tsinke gashin hamatarsa da hannu sai an kira wa fire brigade ɗan kwana-kwana domin ya kunna wa kansa wuta. To shi ma anan malamai suka ce ko da mutum ba zai inke wadda hannu ba, domin gashi ne, halitta ne. Yanzu wani gemun sa nan in ya sa hannu sai ya finciki gashin sai ya zauna lafiya, amma wani in ya kuskure ya finciki gashin gemun sa kwaya daya, in baka yi wasa ba kan sati kansa ya zama kamar masallacin nan. To ballantana kuma hamata, kuma malamai suka ce abin da yasa ce shi gashin hamata a tsige, saboda shi gashin hamata yana da laushi sama da sauran gasun da ke jikin dan adam. To amma duk da haka na wani zai iya zamawa mai tauri, ba zai iya tsinkawa ba. A madadin haka shi ma in yi amfani da shaving stick, kamar sandan nan mai makale da reza wacce ake aski da ita, an gane ko, askan bature ko yi amfani da shi ma shaving cream ko shaving powder, to wannan shi ma duk babu laifi. Muhim abin da ake so dai shine mutum ya rinka kawar da gashin hamata, domin shi ma yana wani lungun da wajen yana buƙatar iska, to shi kuma taruwar gashin yana hana mai shigar iskar. To wannan kuma sai ya sa ka ji mutum yana ɗoyi lokaci bayan lokaci, kaga mutum ko ya sa turare amma yana ba da wani samfuri na sumumu daban. Allah ya kiyaye. Abu na hudu, taqlimul azfari, yankan farce ko yankan kumba ko yankan akaifa, duk ana faɗa ko da Hausa, wasu ce farce, wasu ce kumba, wasu ce akaifa. To ana so mutum ya rinka yanke farcensa, namiji ko mace. Me hikimar yanke farce? Saboda shi ma farce matattarar dauɗa ce. Yanzu idan ka bar farce ya taran maka, zaka ga wani abu bai a cikinsa, dauɗa ce. Musamman hannunka na hagu wanda kake tsarki da shi, lokacin da ka je tsarkin in akwai farce, to ragowar kashi duk zai shiga ciki. To idan kai kana ganin wai kai gayu kake ka tara farce tab, zaka zo ka ci kashinka da kanka baka sani ba. Inda ku ci akai wane ya ci kashinsa sai ai faɗa da kai, kuma ka ci din baka sani ba, amma kai kana ganin wani gayu kake yi, aikin banza. Da haka ya kamata mutane su kula da wannan. Yanke farce yana da matukar muhimmanci domin tsafta da kuma lafiya, don daudar da take taruwa a farce in mutum bai wasa ba a baki za ta ƙare, saboda yadda mutum yake amfani da hannunsa wajen ya kai abu bakinsa.
wa qassu sharibi da kuma datsa gashin baki. Haramun ne a musulunci ka je ka miƙa wa wanzan leɓanka na sama ya sa aska ya talle maka ita tas. Wata rana wani mutum ya zo gaban Imam Malik, an yi masa aski irin na aska, an talle gashin bakin, an ɗebe shi tsaf. Imam Malik ce ku je ku zane shi. Aka ce me yasa? yace saboda ya saba wa annabi. Ai annabi ta yi qassu, ragewa gashin baki ba a cire shi duka. Shi kuma illar cire gashi duka ka sa irin askan nan ta da wacce ake kalkale haka, to yana haifar da cutar fata, yana ragewa fatar mutum quality, domin kartarta kake fa da wuka, kankare ta kake. Kuma fatan nan tamu da muke gani akwai sinadarai da Allah ya dora mata wanda take kare mu daga abubuwa da yawa. Na daga ciki fatar mu in dai tana nan yadda take, zaka ga kuda bayi da tasirin hawa jikin mu. A lokacin da kaje kake ta kankare fatarka ko kake shafa wani mai da yake kankare ta yake side ta, to kuda zai samu damar ya sauka a jikinka ta yadda babu wani sinadari da yake hana shi ko yake kare ka. An gane ko? Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a cire gashin baki duka ba, caye a datse. Kamar yadda gemu ma bai ce a cire shi duka ba, amma bai hana ba ko amma a gyara shi. Shi yasa yace qassu sharibi wa awful liha khalaful yahud wan nasara. Ku datsa gashin baki, ku cika gemu, ku saba wa yahudi da nasara. Yahudawa su ba sa barin gashin baki, cire shi suke duka, amma gemu sai ka gan shi zungure ne. Yanzu yau da za a nuna maka tashar Yahudawa a Isra'ila, malaman su sun fi kowa gemu a duniya, amma mu ne musulmi saboda an raina mu, saboda wanda aka tsana ko ruwa ya shiga sai a ce ya tashi kura, in ka bar gemu sai a ce dan ta'adda. Alhalin gemun da ke arna ya fi da yawa daga cikin musulmin mu a yau, wanda wannan zai nuna maka aje gemu duk addinan Allah sun zo da haka, domin su ma Yahudawa sun gaji haka ne daga annabawansu. A kissar annabi Musa da dan uwansa Haruna akwai maganar gemu. Haruna yace da dan uwansa Musa, ya bina umma la ta'khuz bi lihiyati, ya dan uwa karkata kuma mun gemu na. Shi kaga wannan ya nuna annabawa suna barin gemu, annabawa suna barin gemu, da haka Yahudawa ma suna barin gemu. Yanzu gemun Ojuku ko shugaban yan tawayen Najeriya, original copy ba photostat ba, sai ka tara da yawa daga cikin musulmi ba su da gemu irin nasa. Amma a yau wani arne sai ya ce kai musulmi ka aje gemu dan ta'adda, amma bai dauka Ojuku dan ta'adda bane. Shi yasa zaka ga lokacin da ake ta samun tashin tashina a ƙasar nan, bama bamai suna ta tashi, mu da yake raina mana wayo akai musulmi, ba mu da uwa a gindin murhu, tsanan mu akai, sai aka ce wai matan mu su daina sa hijabi, ai saboda masu sa hijabi suna tashin bam. To nawa mai kwat aka samu ya tashi bam? Me yasa ba a daina sa kwat ba? Ko ba haka ba? Nawa aka samu da kayan sojoji ko kayan yan sanda sun yi ta'addanci, me yasa sojoji ba su daina sa kayan su ba? Amma rainin wayo ne wannan, saboda musulmi ba su da jajirtaccen shugabanni masu kishin su wanda za su tsaya su daki tebur su yi turanci don kare manufofin musulmi da musulunci. To kaga wannan shine irin abin da al'umma take bukata a yau, a samu zakakuran yan siyasa wanda suka iya turanci kuma suke da manufa, suka samu tarbiyya ta addini, wanda za su je in za a yi mana wargi su daki tebur su turance mana su, ko ba haka ba? Irin yadda su Tafawa Balewa da su Saddauna suka rinka turance su, kuma da rawaninsu a kansu, da babbar rigarsu da ƴan shararsu da haɓaka da su, ma'ana ba su manta daga inda suka fito ba, da kuma carbunansu a hannunsu. Ma'ana har majalisa Saddauna yana shiga da rawani da carbinsa. To dan zan yi aikin gwamnati sai in zama ba ma guje, sai in aje addini na? Ai da addini na zan taho ofishi na, shine wayewa. Kamar yadda su ma da addinin su suke shigowa ofisoshin su. Ya kamata mu gane wannan. Addinin mu yana buƙatar kishi, yana buƙatar jajircewa. Kai ka jajirce a karan kanka, kai aiki da abin da addinin ya ce, sannan ka yi haƙuri, sannan kuma ka sanya manufar ƙoƙarin jawo wani dan ya fahimta. Domin li an yi hadiya Allah bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Allah ya shiri mutum ɗaya ta sanadiyar ka yafi a tara ma duk dukiyar duniya baki ɗaya. Domin dukiyar duniya ko mun yawanta aka tara ma wata ran sai ta ƙare. Amma mutum ɗaya ya shiri ta sanadiyar ka, ladan da zaka rinka samu ba zai yanke ba. Shi ma in ya jawo wani ladan ya ƙaru, shi ma ya jawo wani ladan ya ƙaru, daga nan har Allah ya nade ƙasarsa. To da haka dai waɗannan abubuwa ya ƴan uwa suna daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen mutum ya samu tsarki,
kawar da waɗannan abubuwa daga jiki. akhrajahu al-bukhari imam al-bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitab na 77 shine kitabul libas, babi na 63 shine babu qassi shari, babin da yake magana akan datsa gashin baki. hadisi mai lamba ta 146 hadith ibn umara, hadisin abdullahi dan umar, anin nabi sallallahu alaihi wasallam qal, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace khalaful mushrikina, ku saba wa mushrikai, waffirul liha, ku cika gemanya, wa ahfu shawariba, ku datse gashin baki. ma'ana gashin baki ka rarrage, geme kuma ka kyautata ka gyara, amma kar ka ebe. an gane ko? wani namijin sai kaga ya je aski wajen wanzan, sai ya ce a bar gashin baki, ya ga gashin baki ya nannade haka kamar zai ɗebo fura, ko irin na bama gujan nan haban makoli yake, ko halban eko, ko wasu tura mulkin mallaka nan can muna yara lokacin naira takarda, duk ga hotonsu nan a jiki. sai ga wani ya zo ya bar gashin baki irin yadda mutanen indiya maguza nan suke gashin baki, wani naɗiye haka. bahaushe ya ce wai a ɗebi fura, sunansa a ɗebi fura. wani sai kaga yaski sai ya ce wai a bar gashin baki, a tara him ce na menene, ce wai na tsorata mata. dan Allah mata su rasa me za su tsorata sai gashin baki? kuma da ne wannan aiko, ba dai yanzu ba, ba dai yanzu ba. bahaushe ya ce wai kan magiya waye, kura ta gane kunnen jaki ba kashi bane, tsoka ce. da ne da kura bata waye ba, idan ta buyo jaki in ya tsaya ya tashi kunnuwan sai ta ɗauka kashi ne, ƙaho ne, sai ta ja baya. to amma rana ɗaya da aka yi karo ta danne shi, ta ji ashe wata kwantacciyar tsoka. da aka ba wani gashin baki da zaka tsorata mata da shi. ka tsayi da adalci da kyautatawa, da shi za a ji tsoronka, da shi za a mutunta ka, kuma ba wani ma zancen tsoro, sai dai zancen mutuntawa. mu mutunta junanmu, kada mu ci mutuncin junanmu. amma magana tsoro, ai ba tsoro ya haɗa mu ba, kamar wani mafarauci da zomo. akhrajahu al-bukhari, imam al-bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitab na 77 kitabul libasi, babi na 64 babu taqlimil azfari, babin da yake magana akan yanke akaifa. hadisi mai lamba ta 147 hadithu ibn umar radiyallahu anhu, hadisin abdullahi dan umar Allah ya kara masa yadda, kala yace qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace in haku ash-shawariba, ku rage gashin baki, ai baligu fi qassiha, ku kai matuƙa wajen daddatsewa. an gane ko? shine iku din. wa a'fu alliha, sannan ku cika gemanya. an gane ko? al-ifa'u huwa tawfirul lihiyati wa takbiriha, cika gemu da kuma kambaba shi. da haka manzo Allah ne ya umarni da a cika gemu, kuma shi ya umarni da kada a aske gashin baki kwalkwal, sai dai a daddatse. yau duk wanda ya fito yana wa gemu habaici da ba'a, to wannan annabi yake wa bai sani ba. in jahili ne gwanda ya sani, in kuma mai izgili ne to munafiki ne. domin daman yana daga cikin ɗabi'un munafurci izgili da addini, izgili da sifar da take sifa daga cikin sifofin annabi sallallahu alaihi wasallam. in ka ɗage wando a ce ya sa turikwata, ko ya haye ruwa, ko ya sa wandon ƙaninsa, wanda wannan sifa ce ta manzo Allah, shi yake yi. duk wanda kaga yana yi a matsayinsa na musulmi mai kokarin ya koyi, to da annabi yake koyi. in ka zage shi, zagin tafiya zai gaba. da haka bakin rijiya ba wajen wakan makaho bane, a hirga mutane su rinka wasa da addini, domin izgili ga addini yana fitar da mutum daga musulunci kaulan wahidan. ubangiji ya ce kul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. ce da su, yanzu da Allah da manzansa da annabinsa kuke wasa da wargi, kada ku kawo wani hanzari, kun kafirta bayan imani. an gane ko? to da haka mu kiyaye izgili ga addini. mace ta sa hijabi ai mata izgili da shi, namiji ya ajage mu ai masa izgili da shi, ya dage wando ai masa izgili da shi. wannan na iya sa kai mai izgilin ka fita daga musulunci baka sani ba wallahi. da haka ya kamata mu kiyaye, Allah ya tsare mu. akhrajahu al-bukhari, imam al-bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitab na 77 kitabul libas,
babi na 65 babu ifa'il liha, babin da yake bayani akan cika gemanya. Ana nuna mun lokaci yayi, zamu dakata a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Abinda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya tambaya ta farko yace salam hasa uku salam, to mu sai mu ce wa alaikumus salam wa alaikumus salam wa alaikumus salam. Yace Allah ya ƙara malam lafiya, Allah ya kare mu baki daya. Yace dan Allah malam menene hukuncin wanda ya far da yawu yana yin sallah? To malam ya sallar shi take. Tofar da yawu a sallah ba laifi, inda za a tofar din shi ya kamata ka sani. Idan mutum yana sallah sai majina ko kaki ko yawu ya zo mai, in yana so ya tofar kafar hagu a ɗagawa sai a zuba sai a taka, amma idan masallacin ba mai kafet ba ne, yawwa masallaci irin na ƙauye turbaya ko makamancin haka, to shi ake wannan. Idan ku masallaci ne wanda mutane suka tsabtace kayansu suka shimfiɗe shi da shimfiɗa mai kyau, to sai dai ka kamo gefen rigarka ko ka buɗe aljihunka ko ka ɗauko hankici daga aljihunka sai ka tofa, ko tishu sai ka ajiye. Da aka tofar da yawo a sallah ba laifi ba ne. Inda ake tofar da yawon ya kamata mutane su sani. Manzo Allah ya hana a tofar da yawo gabas in ana sallah, ya hana a tofar da yawo ɓangaren dama in ana sallah, amma ɓangaren hagu ko a aljihu ko a gefen riga ko ƙarƙashin ƙafar hagu a take in wajen babu shimfiɗa, to wannan duk babu laifi. Tambaya ta gaba ya ce menene hukuncin wanda yake kallon wanda ya zo wucewa alhalin yana sallah? To abin tambaya shine meye dalilin kalla? Idan ɗarɗar yake, tsoro yake ji kar a kawo masura, to kallon ma dole ne wannan. Ko ya aje mashin ɗinsa yana sallah kuma bashin ɗin bai da cikakken tsaro, sai ya ga wani zai wuce, dole ya tsaya ya kalla, ya tabbatar da cewa ya wuce ya ban man mashin ɗinsa. Allah ji kan malam Jafar da rahama. Wata rana wani mutum ya taba tambayarsa a wajen karatu, yake gaya mana, yace wani mutum ya tambaye shi, wai malam ni ne na kabbara sallah, ina ji wani yana tada mashin dina saboda tsoron Allah wai saboda yana sallah kuma ya bari har aka buga mashin din aka tafi da shi. Malam yace to ba mashin ba sallah. Ba mashin ba, saboda ai baka da nutsuwa ko baka da nutsuwa. Da haka dai mutum yana iya yin waige a cikin sallah idan buƙatar hakan ta taso, amma haka kawai kana cikin amincinka ba wata damuwa kuma ka hau waige-waige a sallah, to wannan kuma yana rage ladan sallah. Ba a cewa sallah ta ɓaci, amma ladanta ya tafi. An gane ko? Mai takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum, malam ɗan uwana ya samu aiki a Abuja kuma iyalinsa da iyayensa suna Kano, yakan je ya yi sati 2 zuwa 3, shin a ina zai yi ƙasaru? A Abuja zai yi ƙasaru, tunda Abuja yake bakunta, Abuja ne bai da gida ko bai da iyali. Da zai ɗauki matarsa ya mai da ita Abuja, to yanzu ya zama ɗan Abuja. Kano ne in ya zo zai yi ƙasaru. Inda gidanka yake nan ne garinka, nan ne baka ƙasaru. Idan kuma a Kanan kana da gida da iyali, Abuja ma kana da gida da iyali, to babu ƙasaru. In dai kana cikin Kano ba za ka yi ƙasar ba, domin a Kano ɗan gida ne kai. In kana Abuja ba za ka yi ƙasar ba, in matarka in kana da iyali a can, domin a can ma ɗan gida ne kai. Amma inda sallah za ta kama ka akan hanya Kaduna ko Kura ko Zaria, to anan duk sai kai ƙasarinka, domin anan duk bako kake, anan matafiyi kake. Amma in ka zo inda iyalinka suke ainihin za ka ce na zo gida ko? Ya tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum malam, bayan gaisuwa da fatan malam yana nan lafiya. Ya ce Allah ya sa haka, amin. Amin, ina lafiya, kai ma ne maka fatan haka. Ya ce malam tambaya ta anan ita ce, wai shin musulmi ya halatta ya yi aikin banki? To anan shi ma tambaya ce wacce kafin amsar ta ana buƙatar tambaya, wani irin banki? Yanzu bankunan da muke da su ai iri-iri ne, irin Jaiz ko kuwa irin wancananka. To sannan za ka iya samun banki kwaya ɗaya, a cikinsa kuma akwai Islamic Department ko Islamic Banking Department. Akwai ɓangaren da suke implement Islamic banking system,
ma'ana tsarin banki amma na musulunci wanda babu riba, to nan kai tsaye halal ne musulmi ya aiki a irin waɗannan wajajen. An gane ko? Bankin da baya ta'amuli da riba wannan halal ne, amma bankin da ke ta'amuli da riba to shi kuma ya danganta da yanayin musulman. a ƙasa ce irin Saudiya wanda bankunan da ba sa ribar sun fi yawa, ko ma in ce babu na ribar, da irin Pakistan da irin Indonesia, ƙasashen dai da musulmi suke da ƙarfi kuma suke yin abin da musuluncin ya ce gwargwadon iko, irin su Sudan, to nan kai tsaye aikin banki halal malal ko? To amma irin ƙasashenmu Najeriya haɗaka wake da shinkafa, wanda su kuma bankunan da suke mu'amala da riban sun fi yawa, musulmin suna da yawa kuma suna da kuɗaɗe a bankunan, wanda ba musulmi ba suna da yawa su ma suna da kuɗaɗe a bankunan, to anan sai mu ce mu kai musu kuɗin mu amma mu janye, zai yi? Kaga wannan wauta ce ma. Yanzu mu ce duk musulmin Najeriya ku fita daga ayyukan bankuna, kuma kuɗin musulmi yana bankin, rana tsaka in banki ya ga dama sai ce kawai an yi guguwa banki ya nutse a ƙasa, ka yi saka ce a'a, saboda babu kai a ciki, sai su ce banki ya karye don su karya ku su ci kuɗin ku a banza. In kuma kun ki ku kai kuɗin banki su biyo ku su yi muku fashi da makami a gidanku su ƙwace, ko ba haka ba? To kaga min babin darura, ad-darura tubihu al-mahdura. A babin larura musulmi a Najeriya dole ya aikin banki ko dan ya wakilci ƴan uwansa musulmi, dan tattalin arziki, dan kula da dukiyoyinmu. Shi yasa zaka ga da yawa daga cikin manyan masu kuɗin da suke aje kuɗi a banki suna samun wanda suka yadda da su a bankin, su suke mu'amala da su. Kuma daman ga duk wanda ya san harka ta banki, ka san cewa banki ma'aikatansa suna zuwa su nemo masa kwastomomi. To kwastoman da ya zo ka yadda da shi, ka yadda da mu'amalarsa da addininsa, shi yakan iya jan hankalinka zuwa ka je kai ajiya a bankinsa. To kaga dai duk irin waɗannan za su iya halattawa musulmi a irin yanayin da muke ciki yin aiki a banki, amma a babin larura. A rashin uwa akan yi uwar ɗaki. In so samu ne a ce duk bankunan su zama irin Jaiz, to a nan kan bamu da haufi kowane musulmi ya je aikinsa na banki, tunda Jaiz banki ne wanda yake mu'amala irin ta musulunci, mu'amalar da babu riba a ciki. To amma idan musulmi ya zama cewa suna da wanda za su wakilce su a wannan babin, to babu laifi kuma sauran sai su je su yi aiki a wasu wajaje. Kada ka bar wata sana'a ka tafi aikin banki, amma in ka rasa aiki to da kai bara ko kai sata wanda ka je kai aikin banki. Ina fata muka fahimci wannan. Ina nufin bankin da ake mu'amala da riban ma, saboda me? Saboda a larura kake, a halin larura tana sa a ci mushi, amma lokacin da aka samu abinci aka koshi kuma to babu buƙatar me cin mushi. Wannan su ne ƙarshen tambayoyin da muke da su. Takarda ta ƙarshe neman addu'a ce, wani bawan Allah yake sanar da mu cewa akwai wani ɗan uwa Nafi'u wanda matarsa tana asibiti kuma haihuwa za ta yi, ana neman an uwa su taya ta da Allah ya sauke ta lafiya, Allah ya sauke ta lafiya, Allah ya sauke ta lafiya. Ina tana ɗan uwa Nafi'u ta nimu kenan ko? To Allah madaukakin sarki ya sauke ta lafiya, da dukkanin sauran matayen musulmi masu ciki gida da asibiti Allah ya raba lafiya, kuma Allah ya bada ƴaƴaye masu albarka. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله.